yanzu akwai wasu mutane da za ga suna wani abu na nuna ko farin ciki ko kuma suna ganin cewa su sun sha duk da cewa suna cikin jam'iyya ce wadda take zaluntar mutane sai su dinga cewa kamar an gaya muku ko dama wani abu ba irin wannan so shi ne duk wanda kaga yayi farin ciki da irin wannan saboda ya faki a bayan wani azzalimi to shi da kanshi azzalimin ne domin kamata a ce duk mutumin da ya san abin da yake yi ya ga cewa an zalunci wani mutum wannan mutumin ko da makiyinsa ne shi ma to ya kamata ya ga wato ya tsaya duk yadda zai ga ya hana wannan zalunci domin umarnin da aka bada matsayin al'umma shine mu hana wato azzalimi zalunci sannan kuma mu taimaki wanda aka zalunta. Jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya muna tare da barista Abba Hikima Fage lauya kuma ɗaya daga cikin magoya bayan takarar Obi da Kwankwaso a jam'iyyar NDC. Barista barka da wannan lokaci. To gashi babbar kotun tarayya da ke Lakwaja ta yi wato ta bayar da umarnin cewa a janye wato hukuncin yi wa ita jam'iyyar da Kwankwaso da Obi suke takara rajista ta NDC. Ya ka kalli shi wannan hukunci? To wannan hukunci ya kamata a ce ya zo da mamaki amma bai zo da mamaki ba saboda kusan yanzu a Najeriya kusan kowa ya kai wani level wanda da abin da ya faru ma ba abin mamaki ba ne ba duba da yadda abubuwa suka tabarbare kuma suke ta faruwa babu jimawa wato muka gama ganin baiken hukuncin babbar kotu wadda ta yi wa ADC wadda ita ma kowa ya ga abin da ya faru babbar kotun tarayya ta ɗaukar ƙarama ta ce a dakata amma haka wannan kotu ta ci gaba ta ba da wani hukunci wanda ya sabawa ita court of appeal to yanzu yau kuma gashi NDC abin da ya kamata jama'a kowa ya fahimta shine wannan fa jami'in na adawa ko da baka goyon bayanta to wato zaman su da kuma tabbatar su to shine fa demokradiyya idan ya zama cewa wato jam'iyya mai mulki ce kadai take iya yin abin da take so ta yi to shikenan sai a daina zabe kawai ya zama duk wanda ya jam'iyya mai mulki sai a bar shi ta yi shikenan jama'a ba su da ɓata lokacin su gurin fitowa takara da neman wani abu yanzu kaga wannan hukuncin da ya faru yau abu ne wanda ya saba wa duk wani sanannen ka'ida ko kuma sananniyar ka'ida ta gudanar da shari'a na farko idan ka duba za ka ga cewa alƙalin da ya wannan abu ya riga ya yi wannan hukunci ya gama wato ya zama da ake substantive officio a shari'a idan mutum alƙali ya shari'a to haramun ne ya ƙara dawowa kan wannan shari'ar ta sa sai idan an samu wasu dalilai wanda kuma a fahimta ta wannan abin da ya faru yanzu kwata-kwata bai shiga cikin wani dalilan ba kuma sun wani dalilan wasu wata karamar kofa ce aka buɗe wadda alkali zai iya zuwa yawon hukuncinsa wannan baya cikin ɗaya daga cikin wannan na ɗaya kenan na biyu ita wannan jam'iyya wadda ake cewa ta je ta kai wannan motion wadda aka yi amfani da shi gurin warware wancan hukunci ba ma jam'iyya ba ce ba a mata rijista ba kuma wato yanzu haka ba ta neman ma rijista a takaice a lokacin da alkali ita wajen babbar kotu ta bada umarnin yi wa NDC rijista ita PNP din da ake magana kwata-kwata ba a jam'iyya ba ce kuma a halin yanzu ba jam'iyya ba ce so ba mata da local standard da ake bukata wato take bukata kamar ta shiga ta yi wani abu irin wannan inda jam'iyya ce tabbatacciya wadda ta shiga zaɓe to da sai a ce ai wannan logo din yayi kama da wancan kuma ko da logo din yayi kama da wani me yasa ba za a iya cewa a canza logo din ba misali tunda magana ake akan logo kawai za a iya cewa ɗaya daga cikin su ya canja ko ita NDC ta canja ko kuma ita PNP din ko me sunanta to amma barista wani zai ce ita shari'a ku ne masananta kun sanya da wani lokacin ba ta amfani da irin waɗannan hujjoji misali kaga a shari'ar zaben takaddamar wato Abba gida da gawuna a wancan lokacin tambari ne kawai babu na ƙuri'a kuma aka ce wannan ƙuri'u sun zama invalid to yanzu ma misali wani zai ce to tunda abin ya taba ku shi yasa kuke yi ma abin fasara haka ba magana taba ni ba dan jami'ar NDC ba amma ai kana goyon bayan Kwankwaso da Peter Obi takarar su kuma a wannan jami'ar su duk wanda yake bi na a social media bayani ne nake gudun yi maka wannan zabi duk wanda yake bi na ya ga na faɗa cewa ina goyon bayan takarar Kwankwaso da Obi amma a sauran matakai na faɗa cewa akwai jami'in da zan zaba wadda ba wannan ba so ni ba wai jam'iyya nake yi ba of course na faɗa cewa ina goyon bayan wannan domin ina ganin duk yanda ya kamata a bi gurin kauda Tinubu ya kamata a bi wannan hanya da gurin kauda shi kuma a lissafi na da abin da na gamsu da shi nake ganin cewa kamar shi Peter Obi da Kwankwaso za su fi dacewa da wannan kuma yanzu ma ba wai canjawa bane ba wannan hukunci ina tabbatar maka duk da cewa abubuwa sun lalace da ba na tunanin sun kai lalacewar da za a kai kotun sama
da kotun ɗaukar ƙara kotun koli ya zama cewa ta bar wannan abin ya zauna. To misali a sanin da kai wa harkar shari'a barista yanzu magoya bayan Peter Obi da Kwankwaso da duk waɗanda suke fatan su takara a wannan jam'iyyar wanne zaɓi kake ganin yake gabansu? To idan ya zama cewa duk lokacin da aka fuskanci mutane da zalunci za su ci tsalle-tsalle ba za su yi tsayawa su yaƙi wannan zaluncin ba, to ai shi kan shi cinka da yaƙi ne domin yanzu zaɓe magana ake da za a yi shi a ran da wata ɗaya na shekara mai zuwa wata 6 ake magana ko wani kamar haka. Sau da haka idan ya zama cewa duka kowa zai ci tsalle-tsalle daga nan a koma can to ai abin ba ma zai yiwu kenan. To sau da haka lallai ni bana fahimtar cewa wannan wani abu ne wanda girman sa ya kai a yi haka. Idan kuwa har wasu suna tunanin cewa wannan wani dalili ne babba to duk inda aka koma din ba su wuce a yi musu hakan ba tunda dai wato duk abin da ba zaton zai faru wannan kasa yana faruwa kuma wannan ba wani abu ne fa ba ko ba duka wannan abubuwan an san su ba wani abu sabo wannan abun ba yanzu zai fara faruwa ba kamar yadda ke maka misali bai fi nan da yan kwanaki suka wuce ba an waje biyar ADC irin wannan wanda abin da muke cewa da ADC da NDC ni a guri na kusan da abu ɗaya ne domin duka jam'iyyu na adawa masu ƙarfi wanda ya kamata a ce an tsaya wato an yaƙi jam'iyyar APC da su saboda zaluncin da APC take yi bai kamata a bar shi a ɗore ba ɗaya daga cikin hanyoyin guda ya ɗore da wannan wato za a iya kawar da wannan a dimokuraɗiyance kuma a dokance shine ta hanyar zaɓe jama'a su fito su zama shi da APC da Tinubu a tabbatar cewa ma yayi na uku can na nesa ma saboda jama'a su bakin statement a nuna cewa abubuwan fa da yake a wannan ƙasa jama'a ba da suke ji ba to ina ga shine abin da ya kamata kuma duka wani abubuwan wato guri suke samun maganan gaskiya yanzu kenan misali barista a takaice kenan barista yanzu kai baka ganin wannan mataki da babbar kotun tarayya ta dauka ya kai mizanin da Kwankwaso da Peter Obi za su tafi PRP kamar yadda ake cewa gara su tsaya kenan kai a fahimtar ka wallahi malam Zadin wannan abin da ya faru ka gane inda ƙasa ce wata ke da lafiyayyen ƙasa da suke da lafiyayyen tsarin shari'a legal system wallahi ina tabbatar maka wannan ya isa ya saka sama ta faɗu wannan kuce-kucen da ake yi da ka gane wanda zaka ga wanda ake bawa jami'in adawa kwata-kwata babu adalci a cikin su ba shine shari'a da muka karanta ba kuma ba ma ilimi bane mai nisa wannan abu ne wanda yan makaranta ma sun san wannan abin da ake yi ba daidai bane kuma me muke koya na bayan mu yanzu ko babu komai akwai mutanen da suke bayan mu wanda su ma su taso wasu ɗalibai ne me suke koya a makaranta za a koya maka ba makaranta ka fito fili ka ga ko kuma tun kana makarantar maka ga kwata-kwata abin da ake koya maka da ka'idojinsa ba shi ake aiwatarwa ba so da haka wace irin al'umma ce wannan ina muke so mu je dole sai jama'a sun bude idan su ba sun fahimci wannan shine to ai amma misali kamar abin da nake cewa shine yanzu kenan kana ganin gara Kwankwaso da Peter Obi su tsaya a NDC din nan duk da wannan takaddamar ta abin wannan ba shawara ta bace gaskiya wannan is a political issue abu na siyasa kullum ina gaya maka ni mai yin siyasa ni ba wai dan siyasa ba ne maganar gaskiya inda dan siyasa ne ni zan iya fitowa da tsaya takara ko kuma zan iya fitowa ba mamaki in ce ni dan jam'iyya kaza ne ya zama da rufe ido na duk wanda aka kawo wannan jam'iyya shi zan zaba amma na fahimci cewa maslahar wannan al'ummar a hannun shugaba take kowane kuma al'umma ba iya wannan ba shugabanni sai tsaya su saita al'umma idan ba samu shugabanni na gari ba za a yi ta shan wahala ne a wurin gyara abin da inda akwai shugaban na gari zai yi daidai ba ma sai an tsaya an wannan ba jama'a sai su amfani da lokacin su yi karatu ko su lokacin su nemi kuɗi ko su amfani da lokacin su yi wani abu da mai zuwa a rayuwarsu amfani amma yanzu jama'a ne ake ta kikikaka da su da shugabanni akan abin da dama aikin shugabannin ne suke kin yi wanda suka rantsi da Qur'ani ko da Bible za su yi shi ne fa ba su yi ba kuma jama'a suke kokarin su gyara musu to kafin yanzu barista lokacin da ka ayyana cewa kai kana goyon bayan tikitin Kwankwaso da Obi wasu daga cikin mutane a shafukan sada zumunta sun baka shawara suka ce NDC din nan ma da kake goyon bayan 'yan takarar ta kai ba dan jam'iyyar ta bane ba amma su Kwankwason sun yi zaɓi mara kyau saboda ita ma tana da matsala amma a lokacin ka nuna cewa NDC ita ce mai tsafta in aka duba kamar misali takaddamar ADC to yanzu ita kuma gashi ta abin nan wannan ya nuna kamar kayi kuskure kenan wurin yin wannan zaɓi ba wanda ya yi tunanin wannan abin da ya faru yanzu zai faru domin na gaya maka cewa na ɗauka of course an san abubuwa sun lalace amma wannan abin da ya faru yanzu ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda za ka yi mamaki da su za ka yi abu da su manya-manya ka nuna lalacewa al'amura amma har yanzu idan ka duba za ka ga cewa ita jam'iyyar NDC kusan wannan ce kawai karanta domin kamar ake faɗa sabuwar jam'iyya ce
ita kuma jami'ar ADC akwai wato ƙararraki kusan guda 3 wanda ita ma kafa mata su aka saka mata su aka gawa mata su take ta fama da su. Ɗaya daga ciki wato ina tabbatar maka bayan ma ita ga wancan kes na Nafi'u Bala da ake da shi David Mark, akwai wani fa yanzu haka wani mutum wanda shi mutumin ma akwai kes din ma da ni nake mishi, ni lawyer sa ne ma a wani bangaren, wanda yanzu haka shi ma yana ikirarin shi ne national chairman saboda akwai kuma hukuncin kotu na federal high court a hannunsa. So kaga an je an wato shiryu abubuwa ne wa wa'annan jam'iyyun na siyasa na adawa, wanda wannan ba lokaci ne na raba kai tsakanin wannan jam'iyyun ba, lokaci ne na haɗa kai gabaki daya. Duk wani ɗan ƙasa wanda yake kishin Najeriya ya kamata ya fahimci wannan, kuma ka fahimci wani abu, ba zai yiwu a ce wai dan kana tsoron gwamnatin tarayya ko gwamnati mai mulki za ta yi wani abu na kifar da jam'iyyun adawa shikenan kawai sai ka zauna ka bika wuya ba. Ai ba za mu taɓa yin wannan ba. Ai ko da ba jam'iyya ko ɗaya a ce Tinubu ne kadai zai fito da duk wata jam'iyya da ba a san ta ba, to kowaye wannan mutumin shi zamu zaba. Domin wannan abin da yake ya kamata lallai mu zo mu tsaya mu canja shi, kamar yadda nake gaya ma, ko da wanda zai hau din shi ma ba wani nagartaccen mutum bane ba, amma ya kamata a ce akalla jama'a wato su gwada wa shugaban da ke kai wanda bai ba cewa kai ma za ka gani a cikin kulle shanka. To barista, kafin mu kammala, a shafinka na Facebook ka wallafa cewa wanda ya farin ciki da zalunci to shi ma dai akwai alama kamar a zalimi ne. Me kake nufi ne, wanda sako kake son ka aike? Bayan baka misali, lokacin da aka yi wancan hukunci na ADC, ina jin ko da gidan jaridar ku ne ko kuma da wani, mun yi hira kuma na yi faɗi ra'ayina da rashin jin daɗi na akan abin da aka yi ta jami'ar ADC, domin na gamsu abin da aka yi din ba daidai ba ne kuma ya saba wa doka. To saboda haka yanzu aka wasu mutane wanda za ga suna wani abu na nuna ko farin ciki ko kuma suna ganin cewa su sun sha, duk da cewa suna cikin jam'iyya ce wadda take zaluntar mutane, sai sun ga cewa kamar an gaya muku ko dama wani abu ba irin wannan. So shi ne kitan duk wanda kaga yayi farin ciki da irin wannan saboda ya faki a bayan wani azzalimi, to shi da kanshi azzalimin ne, domin kamata a ce duk mutumin da ya san abin da yake yi ya ga cewa an zalunci wani mutum, wannan mutumin ko da makiyinsa ne shi ma, to ya kamata ya ga wato ya tsaya duk yadda zai ga ya hana wannan zalunci, domin umarnin da aka bada matsayin al'umma shine mu hana wato azzalimi zalunci sannan kuma mutum da aka zalunta. Barista Abba Hikima Fage, lauya a Kano, muna godiya sosai da ka kasance tare da DCL Hausa. DCL Hausa.